cewa rayuwar duniya ba komai bane yana sauƙaƙe maka musibu da tada hankali da suke cikin rayuwar duniyar nan. Duk mutumin da ya ɗauki duniya a wani abu na a zo a gani za ta hana shi sukuni kuma ba zai taɓa cimma gayansa asalin yadda yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abi Huraira ya sanar da mu cewa duniyar nan gaba ɗayan ta tsinanniya ce, abin da ke cikin ta ma la'ananne ne, illa abubuwa guda uku. Na farko shine ambatan Allah, na biyu shine duk wani abu da ya jibinci ambatan Allah maɗaukakin sarki, na biyunsu ko na uku shine mutumin da yake malami mai koyar da mutane alkhairi, na ƙarshe wanda kakka kuskura ka fita daga cikin, musamman na ƙarshen nan shine mutumin da ke koyo ilimi domin ya san addininsa ya tsira gaban Allah. Duk mutumin da yadda duniya ta ruɗe shi, baya ambatan Allah, baya koyar da ilimi, baya koyo ilimi, wannan mutumi ya shiga cikin abin da tuni Allah ya tsine masa, domin inda duniya burgewa ne da bai ba kafirai ita ba. Dan uwa musulmi, yi tattali domin kiyamar ka. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.